بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar 11 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 28 ga watan biyu miladiya ta 2026 majalisinmu na tafsirin alkur'ani mai girma muna cikin tafsirin suratul baqara kuma muna nan akan ayar da muke kai inna fi khalqis samawati bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون الله يتي إن في خلق السماوات والأرض للي أتكين هلتر سميدك السي واختلاف الليل والنهار دكما سسابا وريني ددري والفلك التي تجري في البحر دكما جرى جروا دسكي قدانا أكن تيكونا bima yanfa'un nas da abin da yake amfanar da mutane wama anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha Allah ya ce da kuma abin da muke saukarwa daga giragizai na ruwan sama wanda da wannan ruwan saman Allah ya ce muke raya ƙasa da shi bayan ta riga ta mutu wa batha fiha min kulli dabba Allah ya ce kuma da wannan ruwan muke yada kowace halitta mai tafiya a cikin ƙasar wa tasrifi riyahi Allah ce da kuma jujjuyawar iska wa sahabil musakhar da kuma giragizai wanda suke horarru bainas sama'i wal ard tsakanin sama da ƙasa la ayatin liqaumin yaqilun Allah ya ce ayoyin da suke tabbatar da samuwar Allah amma ga mutanen da suke masu hankali mun yi magana muka ce shekara kaman 2 ko 3 da ya wuce akan ayoyi da darussa da ke cikin halittar sammai da ƙasai kuma shekaran jiya mun yi magana akan walfulkin da ta jiri fil bahar irin ayoyi da darussa da ke cikin jiragen ruwa da suke tafiya kan tekuna yau kuma insha Allah ta'ala za mu yi magana akan jiya kuma yi magana akan ikhtilaful layli wan nahar sassabawar yini da dare yau insha Allah ta'ala za mu yi magana akan darasi da ayoyin da suke cikin wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabbatin wannan gabar ita zamu yi magana akai mu je ayoyi da ubangiji ke so mu dauka ciki da darussa da Allah yake so mu koya kuma wani ilimi ne ubangiji ke calling attention din mu na mu gane wanda yake cikin abin nan saukar ruwan sama kuma menene abubuwan da ya kamata mai hankali ya tsaya ya lura da shi a saukar ruwan sama ayoyin ƙur'ani dangane da abin da ya shafi ruwan sama sun kasu ne gida uku
bangare na farko yayi magana ne akan ikhrajus samarat, fitan 'ya'yan itatuwa da tsirrai da amfanin da ake samu na gonannaki da kuma abubuwan da ake samu na lambuna, wannan a gefe guda. A gefe guda Allah ya sarki abin da ya nuna mana a saukar ruwan sama shine abin da ɗan adam yake samu na tsarki da ruwan sama. Ruwan sama na saukowa ne ya tsarkake mutum, dan da ruwan sama ake wanka, da ruwan sama ake alwala, da ruwa ake, an gane duk wani ruwa da kake gani a ban ƙasa to asalin source in shi ruwan sama ne. Sannan abu na uku shine amfanin mutane na yau da gobe wajen sha da kuma abubuwa da suka shafi rayuwarsu, an gane. Gaba ta farko da zamu tattauna shine magana akan menene sirrin da yasa ubangiji yake saukar da ruwan sama, kuma wannan ruwan saman ke da alaka da tsirrai, ko menene abin da Allah yake so mai hankali ya gane kan wannan. Misali, akwai ayat da muka yi ta a baya can shekara 3 baya cikin suratul baqara ta 22, alladhi ja'alakumul arda firashan, alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. anan muka kula Allah madaukin sarki yace allazi ja'ala lakumul arda firashan. Duk ayin da zamu tunayo zamu magana ne akan abin da ya shafi ruwan sama. Allah madaukin sarki yace ubangijin ku da ake cewa ku bauta masa, kada ku bauta wani tare da shi, kada ku bauta wani kuma bayan sa. Allah ya ce shi ne wadda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa. Da ba don ƙasan nan ya za a shimfiɗa take ba, da a ce tsayuwan ƙasa kamar dutse take, ba yadda Adam zai rayu a cikinta. A ce haka ta tafi sama, kai tsetsanta ta yi sama, to ta ƙaƙa. Dala ce ne ya shigo Alimadu. Dan tashi Kabiru, mahaifina ne ya zo, ku ba shi waje ana. Ba san babana ba ko? Oke, gashi tana waje. Bismillah baba. Bismillah ga waje an aje. Bismillah ga waje. Allah madaukin sarki shine wanda ya saukar da ruwan sama, da ya saukar da ya sanya mu ƙasa ta zanto shimfiɗa. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan. Allah madaukin sarki ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa. Inda ubangiji ya sanya ƙasa ta zanto a tsaye, sama ta yi irin yadda dutse yake a tsaye, to da ɗan adam ba zai yi rayuwa a cikinta ba. Tafiya a cikinta zai bada wahala, gini a cikinta zai bada wahala, samun ruwa a cikinta zai bada wahala, duk yadda ka san za ka yi rayuwa a ban ƙasa za ta baka wahala. Allah sai ya ce to mun sanya ƙasa ta zanto a shimfiɗe a ƙasa, kina a kwance ba a tsaye ba. Wannan Allah ya ce nima ce gare ku. Bayan nan Allah ya ce was sama'a bina'an. Allah ya ce muka mai da sama ta zanto ginanniya ce ga ta nan sama da ku, ba za ta taɓa rikitowa ta faɗo ba sai lokacin da makaddara za ta faɗo yayi. Sai Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an. Nan ne mahallin shahid. Allah ya ce sai muka saukar da kuma ruwa daga girgiji. As-sama anan ba ana nufin sama da kake kallo waccan ba, dan ba take saukar da ruwa ba, girgije ne yake saukar da ruwa. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Allah ya ce kuma sai muka fitar muku da tsirrai, 'ya'yan itatuwa, kayan amfani. Allah ya ce dan ya zanto arziki ne a gare ku. Wanda yake nuna maka duk wani arziki dan adam ya samu a rayuwarsa, kowane irin arziki ne, asalin tushen arzikin ruwan sama ne. Ko da kuwa in kayan abinci yake siyarwa kaga dama wannan ba ma kada bukatun dogon tunani. Ko mai dan adam ya samu in dai har yayi arziki kai, to in ka bibiya ka tafi zaka samu source na arzikin ruwan sama ne. Inda an ce babu ruwa, da wannan abin da yake sarrafawa ko yake samun abinci da shi, da zaka samu wannan abin ba zai samu ba, tunda ruwan sama bai saukan masa da arziki ba. To Allah sai ya ce wannan kayan ita suka zanto arziki ne gare ku. Fala taj'alu lillahi andada. Allah ya ce ga doka daga gare ni, kada ku sanya wa Allah madaukin sarki kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sanin cewa babu wanda ya dace a bauta wa sai Allah shi kadai. Saboda babu wanda ya halitta sai Allah,
ba wanda yake saukan muku da ruwan sama sai Allah, ba wanda yake fitar muku da tsirrai sai Allah, to me yasa za ku je ku bautawa wani da bai muku komai ba? Allah da ya wannan shi kamata ku bautawa. Wanda ya tabbatar da kenan manufar da yasa Allah yake saukar da ruwa shine fitan mana da tsirrai dan mu samu arziki. Aya ta biyu cikin suratul an'am aya ta 99 huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi nabata kulli shay. anzala minas sama'i ma'an فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وينعم إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. الله يتي وهو الذي أنزل من السماء ماء. Allah madaukin sarki shine fade kadai tilo wanda ya saukan muku ruwa daga girgije fa akhrajna bihi nabata kulli shay. Allah ya ce muka fitar da kowane dangin tsiro da wannan ruwan. Anan ubangiji na so ya nuna maka wani ilimi ne cewa duk wani dan ice da ka gani na rayuwa a doran ƙasa to asalin tushen samar da shi ne ruwan sama. Ko da itacen da ke buƙatar ruwa akai-akai ne ko wanda yake da deep root kenan root din shi na ƙasa sosai ko da ba ruwan sama zai iya nutso a cikin ƙarƙashin ƙasa ya zuƙo ruwa. Allah ya ce asalin tushen rayuwar shi ta farko Allah ya ce ruwan sama ne. Duk wani ɗan ice da ka gan shi yana rayuwa Allah ya ce asalin farkon source ɗin samuwar shi Allah ya ce ruwan sama ne. Dukkan wani ɗan ice da tsiro Allah ya ce mun fidda shi da ruwan sama fa akhrajna minhu khadira. Allah ya ce da wannan ruwan muka fitar da dukkan wani korayen ganye. Duk wani ice da kake ganin sa kore Allah ya ce ruwan sama ne source ɗinsa. Da maina da zaitun da kowane ice da kake gani kore Allah ya ce da ruwan sama muka fidda shi. Nukhrij minhu habban mutarakiba. Allah ya ce daga wannan ruwan kuma muke fitar da abin nan tsirrai da suke cinkushe a waje guda. Akwai tsiron da zaka samu su idan za su fita a cinkushe suke waje guda. Allah ya ce su ma da ruwan sama muka fidda su. Sannan wa minan nakhli min talha qinwanun daniya. Allah ya ce kuma daga hudar dabino ake samun nonuwa wadda suke zuwa dab da ƙasa. Su ma wannan dabinan Allah ya ce da kuke ganin ganin itaciyar doguwa a sama amma samu ta yi reshe sannan ta yi nonon yana zuwa ya sauko ga 'ya'ya a jiki ga fure a jiki. Allah ya ce ya sauko ƙasa har ya zo dab da ƙasa. Tsayin dabinan ya ninka ka itaciyar ta ninka ka tsayin ka ta ninka ka kusan tsayin ka 4-5 amma kuma za ta sauko ta yi nauyi yadda in ka sa hannu ma za ka iya kamo ta da hannu. Wata kan sauko har ta dinga taɓa ƙasa ma. Allah ya ce duk wannan da ruwan sama muke yi. Idan aka yi ruwan sama sai sa wannan abin nan dabinan ya ja ruwan. Idan ya ja ubangiji ya halicci 'ya'yan dabino ya fure da farko. Idan ya fure ya zuba 'ya'yan dabinon ya yi nauyi. Allah ya ce in saukar muku shi ƙasa don ku ji daɗin cira don hawa itacen dabino na da wahala a lokacin da ba sun tsani sosai. Allah ya ce duk wannan na muku gatan ne da ruwan saman da nake saukarwa. Idan ka je ka tona ƙasa ka shuka wake ko ka tona ka shuka dawa ko ka tona ka shuka maiwa ka tona ka shuka alkama Allah ya ce kai iya abin da ka sani kenan. Allah ya ce zan saukar da ruwan sama sai ya bigi wannan ƙasar. Idan ya bigi wannan ƙasar sai ya ratsa gwargwadon abin da wannan ƙwayar da ke cikin ƙasa ke bukata. In ka buɗe ƙasar in ka buɗe ramin ka sa ƙwayar haka ka zuba mata ruwa in dai babu ƙasa a samanta da ya kulle ta ba za ta fito ta samu ƙasar da zai rufe samanta. Idan Allah sarki ya ratsa ƙasar ta shiga ciki wannan ɗan ƙwayan ruwan saman ya taɓa ta sai ta jika. Idan ta jika sai ta riɓe. Idan ta riɓe sai ta dare gida biyu. Akwai sinadarin halitta ƙwayar halitta a cikin tsakiya daga nan sai ya faso kai. Duk nauyin ƙasan da ka sa ubangiji ya ba shi ƙarfi da
dabarar da zai tsaga ƙasa ya fito. Allah ya ce duk da ruwan sama nake muku wannan aikin. Kuma sannan idan Ubangiji ya fara ruwa farko yana samar da wasu ƙwayoyin halitta a cikin ƙasa, wadda wannan ƙwayoyin halittan su ne suke taimakawa wajen rubar da abin da ka shuka. Shi da aka yi ruwan sama ɗaya biyu sai ka ji ƙasa tana wani ƙanshi. Wannan ƙanshin aikin enzymes ne, akwai su ƙwayoyin halitta da Allah yake saukarwa a cikin ruwan ko ya samar da su a cikin ƙasa wadda za su taimaka wajen rubar da abin da ka shuka. Allah ya ce ni nake muku wannan aikin. Nake muku wannan aikin. Allah ya ce wa jannatin, sannan bayan nan Allah ya ce ina kuma fitan muku da lambuna daga ruwan sama. Idan ka shuka mas abin nan ayaba a nan, can dabino, can apple, can mangoro, Allah ya ce da ruwan sama nake fidda muku da tsiransu. A cikin wannan lambuna Allah ya ce ina fidda muku da min anabin, akwai inabai, grapes. Musa inabai, Allah ya ce da ruwan sama nake fidda muku shi. Wa zaitun, Allah ya ce da ruwan sama nake fidda muku ƴaƴan zaitun. Wa rumman, da ruwan sama nake fidda muku ƴaƴan rumman. Mushtabihan, Allah ya ce masu kama da juna wa gaira mutashabi, da kuma wanda ba su kama da juna. Allah ya ce da ruwan sama ɗaya nake muku a gona ɗaya. Mutum ne yake yin sana'an mai, yana ba wa masu kamfani suna yin man girki da shi. A nan gefen zai raba gonar gida biyu, nan gefen ya shuka guna, nan gefen ya shuka kankana, can gefen ya shuka gulli, can gefen ya shuka kaza, ya shuka rake. Allah ya ce ruwan sama ɗaya ne zai sauko ya bigi ƙasar, guna ta fito, kankana ta fito, gulli ya fito, rake ya fito. Ka ci guna ka ji zaƙi, ka ji guna ka ji ɗaci, ka ci guna ka ji ɗaci, ka ci gulli ka ji salam, ka sha rake ka ji zaƙi, ka ci kankana ka ji. Allah ya ce da ruwa guda ɗaya ne wannan aikin. Shi sa Allah ya ce mushtabihan wa ghairi mutashabi. Allah ya ce da ruwan sama ɗaya nake yi. Ai inda ruwan ne to da ya kamata a ce duka su zama salam. Allah ya ce to da ruwan amma duka nake, wannan ya zama kala kaza, wannan ya zama kala kaza, wannan ya zama. Allah ya ce unzuru ila samari idza athmara. Allah ya ce ku tsaya ku yi duba, ku kalli ƴaƴan itatuwan mana idan suka nuna. Idza athmara wa yad'a, lokacin da ƴaƴa ya zuba akan ice ya nuna, Allah ya ce ku tsaya ku kalla. In kun kalla za ku gane cewa inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce akwai darussa, akwai ayoyi da suke tabbatar da akwai Allah, amma Allah ya ce masu imani kada suke ganewa. Damuna za ta zo itace babu komai a kansa, can za a yi ruwa. Allah ya ce in fidda ƴaƴan yana fure-furen ya zube, in fidda muku ƴaƴan yana ɗanye ba za ku iya ci ba. Can ɗan ya zo, Allah ya ce kuna kallo yau da gobe yau da gobe. Allah ya ce har zai nuna. Idan ya gama nuna gaba, Allah ya ce shin ba ku ganin irin gudanuwar mulki na akan wannan abin ne? Shi ɗan wai daga ƙasa aka zuƙo shi ne ya zo saman, ko ta ƙaƙa aka yi ya faru? Mulki ne cikin mulkin Allah. Ya ce ku tsaya unzuru, kun ji dokar Allah. Ya ce ku tsaya fa ku lura yadda nake samun muku da ƴaƴan abubuwan da kuke ci na ƴaƴan marmari. Idza ila tamarihi, zuwa ga ƴaƴan itatuwan naku. Idza asmara, lokacin da ya zuba ƴaƴa. Wai ne Allah ya ce lokacin da ya nuna. Din mai imani Allah ya ce zai ƙara imani. Allah mun ƙara imani. Surat Ibrahim ayat 32. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum. من السماء ماء فأخرج به من الثمرات وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره جيد وسخر لكم الأنهار. wannan ayar ba ku manta ba, mala ya karanta mana ita da muke magana akan jirgin ruwa. Allah ya ce Allahu allazi khalaqas samawati, suratu Ibrahim 33. Allah ya ce ubangijinku fa shine wanda ya halitta muku sammai wal ard da ƙasa. Wa anzala minas sama'i ma'a, Allahn da ake cewa ku bautawa, ku mai da'a, ku mai biyayya, kada ku saba masa, shine fa wanda ya saukan muku ruwa daga girgije. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah ya ce fidda muku ƴaƴan itatuwa daban-daban kala-kala dan su zan source of arziki a gare ku. Hanyar samun arziki a gare ku, tafarkin tara kuɗi a gare ku, hanyar da za ku ci abinci. Wa sakhkhara lakumul fulka, Allah fa shine da ya hore muku jirgin ruwa litajriya fil bahri bi amri, dan ta gudana kan teku da umarnin Allah.
wa sakhkhara lakum al-anhar Allah fa shine wanda ya hore muku kuma tekuna ƙanana. Anan Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da cewa hanyar dan adam na duk arzikin da ke samu ruwan sama ne. Idan ubangiji na so ya talauta ƙasa, kuna so ya talauta duniya, Allah sai ya rike ruwan sama, sai a samu fari. Daga an samu fari abinci zai yi kaɗan, daga abinci ya yi kaɗan duk wani abu da kasan adam yana samun kuɗi da shi wallahi sai ya tsaya, tunda abinci ya yi kaɗan. Da haka ubangiji saukar da ruwa ne komai zai samu yadda ake bukata, in mass a samu abin da ake bukata ya lautacce. Amma idan ubangiji na so ya talauta ku, Allah na so ya kwace arzikinsa, sai ya rike muku ruwan sama. Idan ubangiji na so ya azirta ku, sai ya ba ku ruwan sama da mamaku. Still ko ta aya tana cikin suratul nahl aya ta 65, wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. A cikin suratul nahl Allah ya ce wallahu anzala minas sama'i ma'a, Allah ne fa saukan muku ruwa daga girgije fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Wannan aya tana nuna maka cewa asali lokacin da ba damuna ake ba yanzu ƙasan nan a mace take murus inji Allah. Ƙasa ta riga ta mutu ba'da mautiha, bayan ta riga ta mutu murus, Allah ya ce sai in saukar da ruwan sama, sai in raya ƙasar. Kenan abin da ke sa ƙasa ke rayuwa shine ruwan sama. Idan ubangiji yana so ya raya muku ƙasar ku a lokacin damuna, sai ya saukan muku ruwan sama. Idan ubangiji na so ya ci gaba da kashe muku ƙasar ku lokacin damuna, sai zan a lokacin rani ta yi fari dama ta mutu, sai Allah ya rike ruwan sai ƙasar ta ci gaba da mutuwa. In yanzu ubangiji ya rike ruwa shekara 2, bana ba a muku ruwa ba, baɗi ba a muku ruwa ba, shekara mai zuwa ko an muku ruwa kun shuka sai kun samu asara, dan ƙasar za ta mutu. Me ke raya ƙasa? Allah ya ce ruwa ne. Gashi Allah ya ce mun raya ƙasa bayan mutuwar ta dame da ruwan da muke saukarwa. Inna fi dhalika laayatin, Allah ya ce cikin wannan abin da na gaya muku akwai alamai da ke tabbatar muku akwai Allah. Allah ya ce amma li qaumin yasma'un, ga mutanen da suke ji na basira, ji na hankali, ba ji na taurin kai ba. Daka in ka ɗauki abin da ubin ke gaya maka sai imaninka ya ƙara ƙaruwa. طه آية 53 الذي جعلكم الأرض مهدا الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا ورعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda mahdan, Allah fa shine ubangijinku wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa a gare ku. Anan kuke kwanciya, anan kuke bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an samu damuwa tsakanin Nana Fatima da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Nana Aisha ta kawo ƙara wajen babanta. Tace ya baba kaji abin da kaninka Aliyu ya min. Manzo Allah sai ya ce yana ina. Sai aka zo gida Sayyidina Ali baya nan. Manzo Allah sai ya ce aji a nemo shi. Aka duba Madina kab baya nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga shi ai gashi can a masallaci ya kwanta babu mayafi, kenan ya dauki mayafin ya rufe a sama, kasan shi nan yana kwance ne a jikin ƙasa direct, babu shimfiɗa. Annabi sai ya same shi ya ce kum ya abat turab, tashi baban ƙasa. Yace ba sunan da nake kaunarsa a rayuwa ta irin janci ma abat turab, baban ƙasa, dan annabi ne ya saka min. Kaga dan adam kenan abin da Allah yake so ga maka, ya maida mishi ƙasa ta zanto shimfiɗa. A nan kake kwanciya, ko da ka sa kafet, ko da ka sa katifa, ko da ka sa gidan bene dai asali dai kan ƙasar kake. Mahadan wasalaka lakum fiha subula, a cikin ƙasar kuma ubangiji ya sanya muku hanyoyi. Inda yanzu a ce ubangiji ya sa babu hanyoyi, kawai an yi gini ne a haɗa babu hanyar da in na tashi yanzu ta ganin zan tafi da mata ta hanya zan bi. Wannan hanyar da kake ganin kuna tsarawa, Allah ce ba tsarin ku bane, tsarin Allah ne. Akwai hanyar da dan adam ko ya so ta zama ba hanya ba, Allah ya hanya ce sai ta zama hanya. Misali yanzu hanyar ruwa, ko dan adam kai gini akai ruwa sai ya tashi ka wata rana. Allah ya tsara hanyar ba taka bace, hanyar ta ruwa ce.
nan ne zai dinga bi yana tafiya. Allah madaukin sarki ya ce wa anzala minas sama'i ma'a, Allah kuma ya saukan muku ruwa daga girgije, fa akhrajna bihi azwajan. Allah ya ce da wannan ruwan sai muka fitar da dangogi daban-daban min nabatin shatta, na shuke-shuke iri-iri. Kenan anan ubangiji na gaya maka idan ka ga namijin mangoro da macen mangoro, Allah ya ce da ruwan sama ɗaya muka fidda su. Idan ka ga namijin ayaba, mun faɗa ma jiya cewa duk wani abu min kulli shay'in khalaqana zaujaini. Allah ya ce kowane abu da ka sani Allah ya ce mun yi shi mace da namiji ne. Da kai ne yanzu a ido Allah baka iya ganewa, amma ubangijin da yi su ya san cewa wannan namiji ne, wannan mace ce, wannan namijin dabino ne, wannan macen dabino ne, wannan namijin mangoro ne, wannan macen mangoro ne, wannan namijin abin nan karas ne, wannan macen karas ne. Wala Allah akwai abin da idan ku ba ku iya. Insha Allah ya ce mushtabihan wa ghaira mutashabi. Akwai da idan ku ba za ku tantancewa ba, amma Allah ya ce mun yi su ne azwajan min nabatin shatta, dangogi daban-daban. Allah ya ce kuma duka da macen da namijin duka Allah ya ce da ruwan sama ɗaya muka samar da su. Namijin zai tada iskarsa sai ya je ya samu macen ya zuba mata iskar fulawarsa sai macen ta ɗauki ciki. Akwai dangogin dabbobin abin nan tsirrai da a mazansu ba su haihuwa. Akwai sai dai macen ta haihu. Namijin na nan wa Allah macen na can a jalari, amma iska za ta kwashi dusar fulawarsa ɗin wanda shi ne yake zama kamar maniyinsa sai ya kai ya zuba macen sai ta ɗauki ciki. Shi namijin yana nan bai haihuwa, macen tana can tana haihuwa. Ubangiji ne kuma ya tsara, kuma ga namijin a nan macen a wani gari Allah zai sa iska kuma ta kai. Allah ya ce dinni nake yin wannan na hana shi haihuwa, waccan kuma akwai tsiran da zaka samu macence Allah kuma sai ya hana ta haihuwa. Yadda ka san a cikin ɗan adam akwai wadda ba ta haihuwa, akwai wadda ba ta haihuwa. To haka Allah ya tsara a cikin tsirran ma akwai wadda mace ce ba ta haihuwa. Za a kawo namiji a musu ma aure, a yankere shi a hada don a musu aure, amma ba mai haihuwa bacci. Allah haka ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. To yadda ka san jikin mutum akwai aqim wanda ba haihuwa, bakarara, to cikin tsirrai ma haka, cikin dabbobi haka kun da ba su haihuwa. Allah ya ce haka na ga dama. Duk ruwan da za ku zuba, duk ruwan sama da zai sako, Allah ya ce ba mai haihuwa ba ce. A cikin suratul hajj Allah madaukin sarki da ya mana magana a karon da yake saukarwa daga sama, sai nuna mana tausayawa ne yasa yake ba mu ruwan. Muna masa zunubi, muna masa laifi, amma yana tausayin mu ne yake ba mu. Alam tara anna Allah anzala, aya ta 63. Anna Allah anzala minas samaa'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Inna Allah latifun khabir. Anna Allah anzala minas samaa'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Inna fi dhalika la'ayatan. Inna Allah latifun khabir. Inna Allah latifun khabir. Allah ya ce alam tara, shin wai ba ku gani ne? Anna Allah anzala minas sama'i ma'a, Allah madaukin sarki ya sauko muku da ruwa daga girgije. Fatusbihu al-ardu mukhdarra. Allah ya ce idan ruwan nan ya sauko za ku samu tsirran ku da sun fara yalo, wani ya fara jajajaja, wani ma sun zubar da ganye, wani Allah ya ce sun bushe, wani ma ganyen yayi baki. Allah ya ce can daga ruwan sama ya sauka sai ka ƙasa gaba ɗaya tsirran kanta sun koma kore. Dukka tsiran kanta Allah ya ce dukka sun koma koriya shar. Inna Allah latifun khabir. Allah ya ce ubangijinku fa da ya baku wannan, kuna fa masa laifi, amma a hakan ya baku wannan ruwan, ya baku wannan tsirran. Ubangijinku mai tausayawa ne gare ku, sannan khabirun masani ne kan ababen da kuke ba fa Allah bai sani bane. Shi yasa wani lokacin idan ka samu riƙewar ruwan sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa idan ka samu riƙewar ruwan sama, dabbobi da ba su Allah sabo sai su ce ya Allah, bayinka ba su ba da zakka ba, bayinka sun yi sabo, bayinka sun yi kaza, ya Allah ka riƙe ruwan sama da saboda zaka hukunta su. Mu ya Allah baka ɗora mana ba da zakka ba, baka ɗora mana aikin ɗa'a ba, baka ɗora mana aikin sabo ba, ya Allah kada azabtar da mu da laifin da wasu suka yi, ya Allah. Allah ka taimaka ka ba mu ruwa, albarkacin wannan sai ubangiji ya ba mu ruwa. Amma in dai ta laifin mu ne wani lokaci ubangiji zai hana mu ruwa. In ba kuma ta kisa Annabi Sulaiman, wata rana ya tafi ran gari roƙar ruwa, ai kamar da manzo Allah ya ba mu labarin hadisin Bukhari kitabul anbiya. Da haka zai tafi roƙar ruwa sai ya ga wata turuwa ta fita daga kafafuwanta gaba ɗaya sama,
tana cewa ya rabbana asqina, ya Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. Annabi Sulaiman sai ya ce ku juya, an ansa addu'ar ku da roƙon wadda ba ku ba. Suna zuwa gidan ruwan mai sako. Dan adam bai roƙo ba, turuwa ta yi roƙo, Allah madaukin sarki ya karba. To da haka ubangiji yana saukar da ruwa, sai Allah yake cewa latifun, tausayin ku yake ji, kuna masa laifi. Khabirun, kuma ya san kuna mai laifin amma tausaya muku yake. In bai ba ku ruwa ba, Allah ya ce kuna cikin matsala. Rayuwar ku za ta iya lalacewa, za ku iya mutuwa. Ku ruba Amur Ramada lokacin mulki Sayyidina Umar. Amur Ramada, kun tuna mulki Sayyidina Umar. Ruwa ne kawai Allah fa ya rike na shekara ɗaya. Sai da Sayyidina Umar ya hukuncin duk barawun ya sata kar a yanke masa hannu. Sahabbai sai da aka kai matakin da ramin turuwa suke zuwa da magirbi su dinga tonawa suna ɗiban abincin da turuwa tara suna ci. An ce ta Amur Ramada ne saboda mutane suna samun itace su cinna mar wuta ya koma toka, wannan tokar ake kadawa da ruwa ake sha don ta rike mutane ciki. Saboda fari yayi fari, yunwa ta yi yunwa, masifa ta yi masifa, kawai ubangiji ne ya rike ruwa. Shi yasa ubangiji idan yana so ya hora mutane sai ya ce ku bi ni fa, in ba haka ba zan ka muku fari. Mutanen Annabi Musa alayhi salatu sai ga cikin horon da Allah ya musu akwai fari a ciki ai. Da haka ubangiji yana so ya halakar da mutane ba sai ya ka musu azaba ba, kawai sai ya rike ruwa. Daga ya rike ruwa wallahi masifa ta zo. Allah ka tausaya mana. A suratul Naml aya ta 60 ba sai ka karanta ba, akwai ayat da kusan kwacin wannan da malai karanta ce. Allah ya ce amman khalaqal samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'a. Allah madaukin sarki, wai shin wane ne wadda ya halicci sammai da kasai kuma ya saukan muku ruwa daga girgije, fa ambatna bi hada'iqa zata bahja. Allah ya ce kuma na tsirran muku, na fitan muku da gonannaki masu ƙayatarwa. Da ruwan sama za ka je gona ka same ta gatanan koriya shar, idan dawa ce ka same ta a shimfiɗe, idan wake ne ka same shi a ƙasa a shimfiɗe kore shar, idan har masara ce ka same ta a tsaye koriya shar. Allah ce za ta bahja, masu ƙayatarwa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allah ce ku ba ku isa ku tsirar da bishiyoyin wa'annan ababen ba. Yanzu idan kai ka je ka samu ƙasa ka shuka abu, lokacin da ka shuka tafiya gida kake kabar wa Allah. Yasa Allah ya ce afara'aytum ma taharuthuna, shin wai ba ku gani abin da kuke girbewa ne? A antum tazra'unahu am nahnu zari'una. Allah ya ce ku ne kuka tsirar da shi ko muke tsirarwa ne? Idan da ubangiji ya ga dama sai ya sanya zanto karmami, gashi na abin zai fito amma ya kin yaya. Ga zangarniyar ta tsaya amma babu kai. Haka ubangiji yake abinsa, ba yadda kai haka ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce ubangiji ne fiddo muku da gasunan tsirai daban-daban. Ma ka lakum an tumbitu shajara. Allah ya ce ba ku isa ku tsirar da wannan zangarniyoyin ba ku isa ba. Allah ya ce a ilahun ma Allah, shin har yanzu a wannan bayanin da nake muku wannan, kuna da abin bauta kenan tare da Allah? Tambaya fa Allah yake. Shin Allah da ya muku wannan kuna da abin bauta tare da shi? Wani gunki ya isa ya tsiran maka da abin da ka shuka ne? Mutum ya isa ne? In mutum ya isa, da manomi ba zai dai asara ba. Amma da yake ubangiji ne yake yi, zaka shuka ka bar wa Allah, idan ubangiji ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya ja maka asara. Shi yasa Allah yake cewa balhum qaumun ya'diluna. Allah ya ce su mutane fa wadda suke kaucewa gaskiya. Allah ya ce muna gaya musu daidai, muna gaya musu gaskiya, amma Allah ya ce suna kawar da kai. Muna gaya musu ga abin da muka musu su bauta min, ni da fa na cancanta su bauta min. Allah ya ce amma suna kawar da kai. Yanzu wannan abin kadai bai ishi mutum ya yadda Allah ne kadai abin bauta ba, ya bauta Allah shi kadai ba, wadda zaka je ka shuka ka bar wa Allah, Allah ya ma komai, kawai ka abin da ka sani ka shuka, ka gyara, ka girbe, ka kai gida. Duk abin da ya faru na process a wannan tsakanin ubangiji ne ya maka. Suratul Ankabut aya ta 63, wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bil ardi ba'da mawtiha. نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. Allah madaukin sarki yace wala in sa'altum, in yanzu aka tambayi arna kafirai, man nazzala minas sama'i ma'a, wai wane ne saukan muku ruwa daga sama? Waye? Ko yanzu arnan yanzu ka tambaya zai ce Allah ne.
waye ce Allah ne dan wani wanda ba Allah bai isa saukar da ruwa daga sama ba fa ahya bil arda ba'da mautiha Allah ya raya kasa bayan mutuwarta la yaqulunna Allah ya ce anan sun san gumakan su allolin su wanda ba Allah ba Allah ce ba su isa su yi ba za su yi saranda su ce a'a Allah ne ke yi Allah ya ce ya Muhammad qul alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam ce ne godiya ta tabbata ga ubangiji na bal aktharum la yaqilun Allah ya ce mafi yawan su basu da hankali ne duk mutumin da na sha gaya muku in mutumin da ake ganin a duniya ya fi kowa ilimi amma ba Allah yake bautawa ba idan aka ce ka nemo jahilin farko da bayi da hankali in ka samu shi ka kawo shi magana ta riga ta ƙare in shi ya fi kowa ilimi in shi ya fi kowa zama professor in shi ya fi kowa zama emeritus amma ba Allah ke bautawa ba tsana ke bautawa ko gunki ke bautawa ko rana ke bautawa ko wani abu ke bautawa in dai ba Allah ba aka ce maka waye fi kowa zama ba yi da hankali ka kawo shi ko magana ta kare na sha baku labarin likitan Indiya ai wanda yake da yar tsanarsa bebin roba ce a gaban teburin sa yar haka bata wuce tsawon wannan abin ba yar bebin roba ce haka ita ce Allahn sa da safe zai fito ya dauki tsimma ya kade ta ya nemi ruwa ya goge ta sai ya in zai shiga sojiri sai ya tsaya ya nemi sa'a ya roƙe ta ce zan shiga kisbani nasara wannan tiyatar kar a samu mutuwa ya roƙe ta zai samu confidence ya shiga yi tiyata ya fito shine kusan likitan da yafi kowanne likita ƙwarewa a harkar dashen zuciya a duniya idan ana maganar jahili yanzu kana buƙatan wannan sai na ce ma jahili zaka yi da jahili ne ya zo ya dauki Allah ya kade Allah da tsimma Allah ya dauka ya kade Allah da tsimma ya goge wa Allah yau Allah polish ya goge Allah kuma da idan ya tashi da yamma zai kulle Allah a office ya tafi gida da makulli ya kulle Allah kuma zai shigo ya haka ya roki kuma Allah wai zai shiga tiyata wai akwai yanzu duk ilimin da yake da ya bude zuciyar mutum ya cire wata ya sa wata ya hada arteries ya hada veins ya hada komai zuciya ta pumping ta fara aiki duk bai ga abin da Allah ya anan ba ya zo yana bauta ya tsana akwai jahilin da ya wuce wannan akramakallah yanzu mutum kai kana bukatar sai ya ce maka wannan jahili ne ilimin shi duk da yana likitancin bai masa amfani ba in ya bude ciki ya san me yake gani musamman kuma abin da ya shafi zuciya fa injin jikin dan adam shi yasa Allah ya ce min ayati kul barqa khawfan wa tam'a cikin suratul rum ayati 24 Allah ya ce na daga cikin ayoyin da ke tabbatar da akwai Allah yuriqumul barqa khawfan wa tam'a Allah ne yake nuna muku walqiya idan kai walqiya Allah ya ce aiki biyu take muku ta sa ku ji tsoro kuma sannan ta sa ku samu kwaɗayin wal Allah za mu samu ruwa idan yanzu muna zaune a damuna sai aka yi walƙiya zaka ji suka ta tsinke ai hasken yafi karfinka Allah ya ce to muna muku wannan ne wa yunazzilu minas sama'i ma'a Allah fa shine da yake saukan muku da ruwa daga sama fayuhyi bil arda ba'da mautiha da wannan ruwan Allah ya ce sai raya kasa bayan mutuwarta inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'lamun yaqilun Allah ya ce anan wannan aya ce da ke tabbatar da inna fi dhalika al-ayati lalle cin haka akwai darussa akwai ayoyi da ke tabbatar da samuwar Allah amma Allah ya ce li qaumin ya'qilun ga mutanen da suke da hankali masu hankali ne kadai za su gane lokacin da ubangiji yayi magana akan halittar sama babu ginshiki cikin suratul luqman da Allah ya gama mana wannan bayanin sai da yazo ya mana magana akan gatan da ya mana a saukar da ruwan sama khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha babu arda wajen khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء يعزم يا باشي وحلا إنا علامة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا به من كل زوج كريم من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم Allah madaukin sarki yace khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha Allah shine wanda ya saukan muku ya halitta muku sammai ba tare da wasu ginshikai da kuke gani ba babu ginshikan inda akwai zamu gani babu haka Allah ya rike ta kana ganin ta duk girmanta duk fadinta a tsaye take kasanta babu fila samanta babu marika haka Allah ya rike ta da kun fayakun
wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum Allah kuma ya jefa wasu duwatsu a cikin ƙasa dan kada tana tangal da ku ba dan duwatsun da ubangiji ya sanya autat suka zanto notunan da suke rike ƙasa ba da ƙasa za ta na tangal ne da mu ba za ta yi rike mu ba me yasa yadda kaga wannan ƙasar taka ƙarƙashin ta ruwa ne shine ruwan da kuke ja na bohol ƙarƙashin ta ruwa ne ƙarƙashin ruwan kuma ƙasa ne ƙarƙashin ƙasan ruwa ne haka har guda 7 da haka duk abin da yake da nauyi kuma yake kan ruwa ya kamata ya dinga tangal ne yayi to Allah ya ce dan gudun kada haka ya faru sai na sanya muku duwatsu a saman ƙasa suka zanto notuna da suka daddaure muku ƙasar in ba haka ba dan dutsi na can ya rike kuma jiya mun karanta da Allah ya dame ƙasa ba maddal arda waja'ala fiha rawasiya wa anhara ubangiji ya dame ƙasa sai sanya duwatsu cikin ta ya sanya koguna cikin ta dan kada ƙasar ta dawo ta haɗu waje guda tunda dama mai jawuwa ce Allah ya sanya duwatsu dan su zanto riko ne ga ita ƙasar Allah ya ce wa batha fiha min kulli dabba kuma a cikin wannan ƙasar Allah ya ce sai na yada dabbobi barcak hada khalqullahi fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni halittun ubangiji da suke doran ƙasa kadai in aka ce ka irga an hada ka da aiki Abdullahi dan Abbas yace a hakan ma halittun da muke gani a ban ƙasa su ne kadan ubangiji yayi halitta dangi species guda 1000 ne ya sanya species guda 700 a cikin ruwa 300 ne kacal a doran ƙasa kacal fa 300 ne da mutum da dabbobin da muke gani ni'ima dangi guda 8 din nan da ƙwari da duk wani abu da kake gani tsuntsaye dukkan ka lissafa dan Abbas yace dangi 300 ne wanda ke cikin ruwa sun ninka su bi har da doriya su dangi 700 ne a cikin ruwa namu ne dan kadan saboda kaso 70 na duniya ruwa ne kaso 30 ne kasa shi yasa abin da yake saman aka sanya adadin ya zama daidai da abin da yake na fadin kasan in ka hada da girman ruwa da haka Allah ya sanya dabbobi ga sunan barcak Allah ya ce a ban ƙasa wannan kalar ta daban wata dabba idan ka ganta ma sai kana mamaki ikon Allah ita kuma haka Allah ya yi ta bara na baku labarin wata tsutsa da na taba gani tana da baki biyu ta gaba tana cin abinci ta baya tana cin abinci tsutsa ce kwaya amma bakin ta guda biyu man bukar yace shi ya sha ganin ta dama a ƙauye haka Allah ya yi ta haka Allah ya so ya ganta wata dabba za ka ga baka taba ganin wata irin halitta irin ta ba haka Allah ya so ya ganta wani lokaci idan kana tafiya a jeji za ga wasu abubuwa bancak wani lokacin ana nuna maka wasu kalan tsuntsaye da ubangiji halitta za ga wani tsuntsun da halittarsa wata kala ce daban haka Allah ya so ya ganshi shi yasa ubangiji yake cewa wa batha fiha min kulli dabbatin sannan Allah madaukin sarki ce wa anzalna minas sama'i ma'a Allah ya ce kuma mun saukan muku da ruwa daga sama fa ambatna fiha min kulli zawjin karim Allah ya ce sai muka fitan muku da dangogi masu ƙayatarwa dangogin kayan amfani masu ƙayatarwa tsirrai masu ƙayatarwa Allah ya ce ababin abinci mai ƙayatarwa kaga wake wani manya wani ƙanana wani matsakaici masara kaga wata babba wata matsakaiciya wata ƙanana wani waken Allah ya ce mu fidda shi fari wani mu fidda shi ja wani mu fidda shi baki wasaran Allah ya ce wata mu fidda ta ja dawa wata da zamanto fara wata da zamanto baka Allah ya ce gashi na abin ƙayatarwa wannan kalan da wannan kalan malamai suna cewa hikimar da yasa ubangiji yake ababai daban-daban shine dan saboda nuna maka mulkinsa cewa abu ɗaya ne amma Allah zai iya sarrafa shi ta fiskoki daban-daban misali malamai suna cewa yanzu ku kalle da malam Inuwa yana da ido biyu ina da ido biyu haka ne hanci biyu baki ɗaya kunne biyu amma kama na da shi ɗaya ko mu anan yanzu kalli halittar da Allah ya masa a fuskarsa daban ne amma duk abin da akwai a fuskar ka akwai a fuskar dan uwanka idan ba Allah ba mutum bai isa ya yi halitta biliyan kaza kowa kalansa daban ba sai Allah kuma komai iri daya sai ya samu reputation daga lokacin da kai daya biyu uku kace wannan idan shi siriri idan shi wannan yayi fadi idan shi wannan ya zama matsakaici in kai zo daya biyu uku hudu biyar sai ka fara reputation amma Allah fa haka yayi mu ga munan komun mu daya amma kuma kowa kalansa daban wa batha fiha min kulli dabba Allah ya ce kuma ga dangogi nan masu kayatarwa haka Allah ya ce a tsirran ma wani za ka gan shi gajere wani za ka gan shi dogo wani ka gan shi matsakaici wani mai karamin kai wani mai babban kai Allah ya ce dukkan ina muku mulki na da buwayata da isata da cikana ko muna gane darasin da ubangiji ke bamu a cikin anzalna minas sama'i ma'a
Allah mun gode maka. Akwai wata makanci macirun da ba ya karanta cikin suratul Fatir aya ta 27 Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a shin wai ba ku gani Allah sarki ya saukar da ruwa daga girgije fa kharajna bihi thamaratin mukhtalifun alwanuha Allah ya ce muka fitar muku da 'ya'yan itatuwa wadda kalan su daban-daban. Nan mukhtalifun alwanuha shine abin na faɗa yanzu, kowanne Allah ya ce zaka samu kalansa daban, wannan kalan shi daban, wannan kalan shi daban, wannan kalan shi daban, gulli kalansa daban, kankana kalanta daban, ko da sun yi kamanceceniya Allah ya ce amma zaka samu akwai abin da na bambanta shi da shi, wani na mai zane a tsaye, wani na mai zane a kwance, wani na mai zane cycle, wani raken Allah ya yi shi baki, wani Allah ya yi shi farin rake, muna ganewa Allah ya ce haka na yi su mukhtalifun alwa, kalansu daban-daban. Wa minal jibali judadun Allah ya ce kuma ga wani darasi da zai nuna maka cikata na Allah. Allah ya ce a cikin daga cikin duwatsu akwai wadda suke da judadun, suke da hanyoyi farare, wa judadun wa bidun akwai wadda suke da hanyoyi farare da kuma humrun akwai da kuma jajaye ne. Hanyoyi ne ubangiji akan duwatsu, wasu zaka samu Allah ya ce fararen hanyoyi ne, wasu jajayen hanyoyi ne, mukhtalifun alwanu Allah ya ce kalolin su daban-daban. Ka samu wannan farin dutsi, wannan bakin dutsi, wannan jan dutsi. Allah ya ce wa gharabibu sud da kuma baki kirin. Wannan dutsen da Allah ya ba da property sa nan an same shi ne shekara 5 da ta wuce ba. Dutsi ɗaya ne amma ya cika duk wannan quality akan dutsi guda ɗaya ne. Yana da farin kala, yana da baƙin kala, yana da jan kala a surki a waje ɗaya. Allah ya ce wannan dutsen ni na yi shi, halitta ta ce, haka na so na gan shi. Da ka ba wai dan kaga dutsi baki ka ce zallan duwatsun duniya baƙaƙe ne, ba kaga fari ka ce ba kaga baki, Allah ya ce a'a akwai wanda ne shi kuma na sirka kalolin gaba ɗaya a waje guda ne. A wani wajen Allah ya ce alam tara wai shin ba ku gani ne annallaha anzala minas sama'i ma'a fasalakahu yanabi'a fil ardi. Allah ya ce da na saukar da ruwan nan Allah ya masa wani mulki. Allah ya ce ni nawa ruwan mulki, na sanya shi yana tafiya ne cikin hanyoyi, gashi nan kuna kallo da ruwan Allah yake shigar da shi cikin hanyoyi. Allah ne tsara wa ruwan inda zai bi, ko kun tare Allah ya ce ba ku isa ku tare ba sai ya bi. Za ka gina gida ka ce nan na huda hanyar ruwa, idan ba nan bane hanyar sa da kashi zai ne ma kanshi hanya. Kuma na ganewa Allah ya ce wayu sannan sun mai kurji bihi zar'an muktalifun alwanuhu. Allah ya ce da wannan ruwan nake fitar muku da tsirrai wadda kallon su daban-daban, sun mai hiju. Sannan idan tsirran ya girma ya bushe, zai bushe. Allah ya ce fatarahu musfarran, in ya bushe za ga yayi fatsi yalo kenan. Sun mai jalu hutama. Allah ya ce daga baya sai mai da shi zai digagge, kina amfani shi ya riga ya kare, an kwashi amfani an kai gida. Wannan abin da yake tsaye Allah ya ce zan dagargaza shi dan babu bukatar sa, zai koma taki dan baɗi. Inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. Allah ya ce cikin haka akwai wa'azi ga masu hankali. Kun wa'aztu? To la gane ku masu hankali ne. Allah ya ce wannan abin da nake gaya muku na ruwan sama da nake saukan muku, Allah ya ce wa'azi ne ga masu hankali, ga masu tintini. A wani wajen ubangiji yake cewa Allah yana samun gari macacce ma murus fa, gari ya mutu murus, ba a shuka, ba a amfani da ƙasar, ba ta tsiro, ba ta komai. Allah ya ce abu ɗaya zan mata ta rayu, shine wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maita kadhalika tukhrajuna. Allah ya ce ubangijinku shine da ya saukan muku da ruwa daga sama biqadarin. Allah ya ce ruwan da nake saukarwa ga wani ilimi, Allah ya ce da gwargwado nake saukar da shi. Shi yasa malamai suna cewa idan aka yi ruwan sama yayi barna, aka ce ya ruwa sai ka ce alhamdulillah, dan biqadarin. Allah ya ce sai na lissafa nan anguwar za ta yi ɗaukan volume na ruwa miliyan 30. Allah ya ce sai mun auna muke saukarwa, in ba za ta yi Allah ya ce ba ma saukarwa bi kadarin da gwargwado. Ko da an samu ambaliya ba ku da hanyar ruwa ne, akwai hanya Allah bai yi cutar da ku ba. Allah ya ce mun lissafa saboda kuna noma kuna shuka, idan muka rage volume din za ku yi asara a gona, idan mun saukar da wannan volume din ko da a cikin gari za ku ga ya dame ku, in akwai hanya Allah ya ce zai tafi, zai muku amfani a gona. Allah ya ce mun lissafa masu shuka a nan waje kaza ne, masu noma a nan mutane kaza ne, wannan ya shuka kaza ne, wancan ya shuka kaza ne, abin wani na buƙatar ruwa, abin wani bai buƙatar ruwa. Allah ya ce ga gonannakin nan barjak. Allah ya ce dan za mu saukar da ruwa sai mun yi calculating volume of water da gonannakin kuke buƙata. Wallahi alazim
a gona ɗaya ka shuka abu 5 idan Allah zai saukar da ruwa a gonan ubangiji na lissafa shi yace bi kadarin daidai gwargwado Allah ya ce sai mun lissafa ba kawai kana ga Allah yana ta ruwa fa August a ta ruwa a'a Allah ya ce muna lissafawa fa ansharna bihi baldatan maita Allah ya ce sai mu raya ƙasa gari da ya riga ya mutu kadhalika tukhrajuna ilimi da Allah ya bamu yanzu anan shine yadda kuke ganin ƙasa kun je kun samu gona kun yi sassabe babu komai ƙasa ce fetal babu tsiro ɗaya a kanta can Allah ya ce za ku zo ku yi sungumi ku yi shuka can ku samu tsiro ya fito har ya dinga wuce kan mutum Allah ya ce wallahi tallahi kuma haka ake shuka ku a cikin kabari kuma haka za ku tsiro duk wanda aka binne shi a rami shuka shi aka yi ruwan sama zai bige shi enzymes na cikin ƙasa za su dagargazar da shi za a wayi gari wata ran baya nan Allah ya ce akwai ran da kuma za mu saukar da ruwan sama yadda ka san wannan ruwan da yake saukowa manzon Allah ya ce haka idan ubangiji aka tashi kiyama za a yi shekara 40 ana ruwan sama mutane suna cikin ƙasa ba kowa a ban ƙasa kowa ya mutu Allah ne kadai zai rage manzo Allah ya ce ubangiji saukar da ruwa kamar ni rijal annabi ce yanda ka san maniyin maza zai sako ya bigi ƙasar yana bugan ƙasar sai Allah ya ce min nutfatin iza tumna asalin halittar dan adam maniyin babansa ne Allah ya ce daga wannan ruwan ya bigi ƙasa kawai zai raya mu kawai sai ga Allah ya ce kazalika juna sai ga na tashi a kabari na in ni aka sa ƙarshe ni zan fita shi wanda aka sa ni akan shi zai tashi Allah ya ce haka za ga mutane suna tashi me ya raya su ruwan sama da aka yi kamar yadda wannan yake rayuwa ya fito Allah ya ce kuma za mu yi ruwan sama kuma ku fito haka za ku fito daga mun yi ruwan saman nan Allah ya ce na fitowar ku Allah ya ce duk za ku fito ku tashi zaka tashi babu riga babu wando babu pant babu siket babu fula babu komai Allah ya ce haka zaka fito kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilina Allah ya ce wallahi kamar yadda muka fara halitta farko Allah ya ce wallahi haka zamu sake maimaita ku yadda muka haife ku daga cikin iyayenku babu tufafi babu kaya hufatan uratan gurla babu takalmi babu kaciya babu komai a jikinku Allah ya ce haka za ku tashi kazalika tukhrajuna haka za ku fito babu komai jikinku Allah ya ce kuma wannan abin da muka faɗa wa'adan alaina Allah ya ce alƙawari wallahi muka ɗauka wa kanmu kuma Allah ya ce inna kunna Allah ya ce kuma wallahi tabbas ba makawa sai mun yi waye da kaya mutum biyu ne kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim a sauran annabawa akwai sabanin malamai akai wasu malamai suna ganin annabawa duk suna da kaya ba za su zanto irin sauran mutane ba amma yadda ka tashi haka zaka ganka Aisha take cewa ya Rasulullahi ai mutane za su sashi zai na kallon sashi manzo Allah ya ce ke ya binti Abi Quhafa ibnati Abi Quhafa ya kira Abubakar Siddiq al'amarin ya fi karfin mutum ya tsaya yana kallon dan uwan shi yana tsirara dan shi ma bai san halin da yake ciki ba kai ma baka san kana tsirara da ka tsaya kana kallon wani yana tsirara in ga mutum ya hankalci hankalin shi ya gane cewa shi din wane ne sai fa ya tsallake siradi ya ga an bude kofa aljanna ya shiga nan ne zai dogon numfashi ya gane to yanzu oh ni ne wani sai lokacin hankalin shi zai dawo jikinsa duk da abin da yake faruwa a baya hankalinsa duk baya jikinsa haka ubangiji sake gaya mana cikin suratul qaf ma Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka Allah ya ce kuma duk ruwan da muke saukan muku daga sama inji Allah a wannan ayar Allah ya ce me tarin alkhairai ne muna fahimci ilimin da yake cikin ruwan sama ruwan anan kuma sai Allah ya ce me tarin alkhairai shine mubarak a cikin sa Allah ya ce akwai alkhairai bincike ya tabbatar da the most pure water in the world shine ruwan sama kafin ya zo ozone layer dan ruwan sama ya fi spring water mun san spring water ba ruwan dutse ya fi stream water ruwan tafkuna ya fi ocean water ya fi ma ruwan da yake karkashin ƙasa kyau amma daga ya zo ozone layer ne yake gurɓacewa amma in a ce za ka yi tarar ruwan sama kafin ya zo ozone layer duk wani mai suna rashin lafiya ba za ka yi ba da taimakon ubangiji Allah ya ce mun sauka da ruwa mubarak Allah ya ce mai tarin alkhairai ne mai albarka ne da wannan ruwan fa ambatna bihi jannatin Allah ya ce sai muka tsirar muku da wannan ruwan lambuna wa habbal hasid Allah ya ce da kuma ƙwayoyi ƴaƴa abubuwa masu ƙwaya da kuke girbewa kaman gangala ƙwaya ce dawa ƙwaya ce wake
ƙwaya ne, an gane ai, masara ƙwaya ce, maiwa ƙwaya ce. Allah ya ce duk ababai masu ƙwaya da kuke girbewa, Allah ya ce da dai wannan ruwan muka saukar, albarkar ruwan ne ta sa kuka samu wannan abin. Shi yasa in kana so ka gane albarkar da ke cikin ruwan sama, ka kwatanta mai noman damuna da mai noman rani. Mai noman rani fiyo aikinsa taki ne, fertilizer. Mai noman damuna fa in ya ga dama zai iya gamawa bai sa taki ba, in dai ƙasan na da ƙarfi. Amma the same ƙasa idan kai damuna, the same ƙasa kace aka noman rani sai kai applying taki, saboda albarkar da ke cikin ruwan sama babu a ruwan da kuke ɗebowa daga cikin rijiya. Shi yasa a nan Allah ya gaya maka cewa mun sauka muku ruwa mubarak, Allah ya ce mai albarka. Jama'a ba wanda bai ji tsoron Allah ba ya shiga uku. Wallahi mutumin da bai ji tsoron Allah ba to bai san waye Allah bane. Kuma idan kana kallon ayatullahi al-kauniyya, ababan da ubangiji yayi, shi zai nuna maka cewa ubangiji ya kai a ji tsoronsa, kuma shine kadai ya kamata a bauta masa. Ubangiji ya nuna mana idan ruwa zai sauko, Allah baya mana ƙaurar ruwa. In an lissafa adadin abin da za a baku na ruwa, Allah ya ce ina kwararo shi ne iya wannan volume din. Kuma daga na kwararo shi, Allah ya ce yana yin lokacin karewarsa, Allah ya ce zan tsaye da shi. A saukar ruwa kuma malamai suka ce ubangiji yana da wani tsari na kada ruwan ya wa ƙasa illa. In Allah zai yi ruwa galiban zaka samu yafi ake farawa. Kun kula? Akwai enzymes na gaya muku, wannan shine warin ƙasa na farkon damuna. Ƙwayoyin halittu ne suna cikin ƙasa. Idan a karan farkon ruwan saman farko aka irin ruwan August din nan mai bala'in ƙarfi duk zai kashe su ne. Allah wa sarki sai ya yayyafi yip. Wannan yayyafin shine yake zama musu activator, sai zaburar da su fara aiki. Idan suka fara aiki sai su zama activated. Allah ya ce wannan ruwan da nake saukowa kaɗan din yana saukowa, can sai mai yawa ya fara saukowa dan suna buƙatar mai yawan. Can Allah ya ce zan ɗauke ruwa kuma sai in yi yayyafi saboda kar ya ƙara musu illa. Matakai Allah ke saukarwa. Ruwan farko kaɗan, damuna ta tsakiya ruwa yayi yawa, da wata zo ƙarshe ruwa ya zan kaɗan. Ubangiji ya ga wannan hikima ne na rayuwar ƙasar. A cikin suratul Naba Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Allah ya ce daga hadiri mun saukan muku da ruwa mai kwarara, linukhrija bihi habban wa nabata. Allah ya ce dan mu fitar muku da tsirrai ne masu kwaya da kuma tsirrai wanda kuke amfani da su yau da gobe. Za mu tsaya ne insha Allah ta'ala, gobe sai za mu magana akan gabobi guda biyu saboda kasantuwar lokaci yayi. Za mu magana akan saukar ruwan sama dan ya zama mai tsarkake dan adam, da kuma saukar ruwan sama dan ya zama mai amfani ga dan adam, sai mu shiga gaba ta gaba insha Allah. Allah ka samu dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.